An gano Naira miliyan 27.8 da suke zirarewa a albashin Kano. Gwamnatin jihar Kano ta gano matsaloli a cikin tsarin albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi, inda aka gano ma'aikata 247 kenan da suka yi ritaya ko kuma suka mutu, amma suna ci gaba da karɓar albashi. Wannan bayani ya fito ne daga cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano, Musa Muhammad ya fitar. A cewar sanarwar, wannan bincike ya gudana ne a yayin da ake gudanar da aikin tantancewa domin gyara tsarin albashin ma'aikatan gwamnati a jihar. Sanarwar ta bayyana cewa duk da cewa waɗannan ma'aikatan sun yi ritaya ko kuma sun mutu, sun kasance suna cikin jerin sunayen ma'aikatan da ke karɓar albashi, wanda hakan ya kai ga biyan kuɗi na ƙarya har zuwa Naira miliyan 27,824,300 kenan da 95.40 a watan Maris na shekarar 2025 kacal. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa an dawo da wannan kuɗi zuwa asusun ƙananan hukumomi, kuma za a ci gaba da bincike don gano duk wanda ya yi wannan zamba. Ƙarshen rahoton kenan.